Bismillahirrahmanirrahim. Masu kallon barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. Har kullum dai yanzu muna cikin burjin muna cikin burjin Sumbula, don haka Malam yana bayani dangane da masu wannan burjai. Sai ku biyo mu don jin yadda Malam zai ƙara bayani dangane da zaman da aka yi na baya. Ku sani cewa wannan cibiya kuma takan sanar da ku akan dukkanin wata larura ta duniya wacce aka santa ta ɓoye da kuma ta sarari. Wannan cibiya takan yi ƙoƙari don ba da magunguna irin na wannan cututtukan. Kana kuma za ku iya amfani da wannan lamba da kuke gani don ku turo Malam saƙo ta WhatsApp ko ku kira shi kai tsaye don yin bayanin abin da yake damu. Ba tare da na cika ku da surutu ba, bari mu je ga Malam don yi mana bayanin dangane da wannan ainihin zama da muka yi na uku. Akarmakallahu, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrin bilal azim. Yau karatunmu zai ci gaba. Kamar yadda muka sani, yanzu rana tana cikin burjin Sumbula kuma za ta kai kwana 30 a ciki. Idan ta fice kwana 30 ɗin sai in Allah ya kai mu baɗi kuma za ta kewayo. To mun dai bayani akan abin da zai faru a duniya da kuma yanayin yanayin da masu burjin za su kasance. To Allah da wannan shine zaman mu na uku, mun yi zama na ɗaya, mun yi zama na biyu. To Allah da wannan zama na uku kuma kuna bibiyan mu za ku yi ta cin karo da zama kala-kala a cikin wannan karatu. To yau za mu shiga bayani akan kalolin launin fatansu, mazansu da matansu masu wannan burji kenan, da ma wasu bayanai da za su zo ga masu wannan burji da yawa a cikin wannan bayanai na yau. To a cikinsu akwai farare, akwai wankan tarwaɗa, su ne irin wankan darza kenan, akwai kuma masu surki da kore. Za a ga kalansu akwai surki da kore, akwai black beauty, akwai yellow mai surkin ja, akwai kuma masu jan fata da surki wanda ya surki da blue hakan nan. Mazansu da matansu akwai irin wannan. To shugabancin da ya dace, wato su yana da kyau su shugabanci a cikin al'umma ko su riƙe wasu mukamai. Ana so su zamo shugabannin ƙasa ko sarakuna ko wani nau'i dai na shugabanci ko mulki na al'umma, ko su zamo waziran sarki ko marubuta a fannin ilimi da kuma ɓangaren kimiyya. Sannan kuma akan ɗauke su a mai da su amainai. Akan mai da su aminai ɓangaren shawara. Sukan iya ba da shawara mai kyau saboda su yawanci wani lokacin ko da wasa su baka shawara ka bi ana ganin alkhairai a ciki. To a ɓangaren abota kuma ana mai da su hakan, ko wani yaron gida haka ka riƙe shi a matsayin yaron gida ko uban gida. To za ka samu ɗaukaka saboda masu da ƙyashi za su baka shawara ta gaskiya. Kuma akwai amana. Ƙasashen da ya kamata su je neman kuɗi ko su zauna don samun buɗe da ɗaukaka su ne akwai Makka, akwai Kufa, akwai Habasha, akwai Kurman, akwai Andalus, akwai Hindi, akwai Sham, akwai Sadistan, can Indiya kenan, akwai Yemen. Matayen da ya kamata su aura don samun buɗe da ɗaukaka su ne akwai Fatima, Fauziya, Farida, Sa'adiya, Sakina da duk suran da ya fara da H ko S. Sa ko fa kenan. Amma ya kasance auren ya kasance namba 2 ko 7 ko 5 a musharaka sa'idai. Idan 8 ne ya kasance shi malami ne ko basarake ko ma'aikacin gwamnati ko kamfani ko sha'iran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma an fi son auren ya kasance lamba 2 ko 5 ko 7 ko 8 a musharaka kamar yadda muka faɗa. Idan kuma mata ne za su yi aure suna so su samu daidaiton maza, to za su yi auren mazaje wanda sunansu ya fara da F ko S. Irin su Fatihu, Faruk, Fagalu, Sadiku, Sadiq, irin su Sabi'u, irin su Suleiman, irin su Shahid. Amma an fi so auren ya kasance namba 2 ko 7 ko 8 a musharaka shi ma idan da ka'idan ya dace a yi 8 ɗin, saboda 8 ɗin ba kowa ke ba. Mun kawo irin wanda suke 8 ɗan kasuwa baya yi, sai irin wanda muka kawo.
kaɗan daga cikin halayen wa'innan masu burji na sumbula shine mutane ne masu haƙuri da wadatar zuci da juriya akan jarabawa, akan kowace irin jarabawa da ta zo musu. Ba ƙaramin abu ne zai sa su bayyana halin da suke ciki ba na ƙunci, so Allah ya musu wannan. Sannan kuma haka ma mafi yawansu ba su cika shiga jama'a ba, kuma ba su cika nuna kansu ko da akan abin da suka sani ne, wai kaga suna irin nuna kai ko in sun zama sun da ana samun manyan malamai a sumbula. Musamman wanda suke fuskan udari, yana samun manyan malamai a sumbula. Sannan kuma masu burjin sumbula maza da mata a mutane ne masu hankali da sanin darajar mutane, ga su da tawadu'u, ba su da akwai kaskantar da kai da risinawa, suna risinawa na ƙasa da su yawwa ko kuma wanda suka fi su. Sannan kuma mutane ne masu kunya da ƙarfin sha'awa. Sannan kuma a halin yanzu masu wannan burji za su tsinci kansu a hali na tunani daga kwanakin baya zuwa yanzu, a dai cikin wannan daga shiga rana burjin sumbula zuwa yanzu akwai wasu kwana biyu da za su tsinci kansu a hali na tunani, za su tsinci kansu a hali na tunani da faɗuwar gaba, amma insha Allah wannan na kwana biyu ne zai wuce. Addu'o'in da ya kamata masu wannan burji su yi don samun buɗi da ɗaukaka su ne, daga wannan lokacin zuwa kwana 30 har ta fita. Ya Latifu ya Kabiru kafa 1111, sai Ni'mal Maula wa Ni'mal Wakil 650. To addu'o'in da masu burjin turabi su kuma a sauran turabai Jadayu da Sauri ya kamata su yi don samun buɗi da ɗaukaka, shi kuma wa Amanahum min Kau kafa 1000, ya Qadiru ya Muqtadiru 470. Sai masu burjin Hawa'i su kuma burjin da ya kamata su dinga yi don samun buɗi da ɗaukaka daga wannan lokacin zuwa kwana 30, ya Rahimu ya Alimu 400. Sai la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 313. Masu burjin Ma'i kuma addu'o'in da ya kamata su yi don samun buɗe da ɗaukaka daga yau zuwa daga wannan lokacin zuwa kwana 30, shi kuma la maqdu'atun wala mamnu'a 567. Sai ya Kafi ya Ganiyu 360. Sai masu burjin Nayi su kuma addu'o'in da ya kamata su yi a cikin wannan kwanakai 30 don samun buɗe da ɗaukaka shine ya Zahiru ya Majidu, ya Zahiru ya Majidu 750. Sai Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 450. Insha Allah wannan shine karatunmu na yau, sai a saurare mu a kashi na gaba. Insha Allah. Alhamdulillah. Akramakallahu, kamar yadda shirin yake da al'ada ta turo masu tambaya suke turo a comment section, akwai wanda suka turo ɓangaren ainihin aure, yake tambaya tsakanin auren Zainab da Ibrahim ya wannan aure zai kasance. To shi dai in dai Ibrahim yana son dukiya, duk Ibrahim ɗin da yake so ya samu dukiya, to Zainab ya kamata ya aura, musamman ɗan kasuwa. Insha Allah zai tara dukiya. Masha Allah. Allah ya so. Sakar makalla ɓangaren masu turo tafin hannu, ga wani mai tafin hannu da ya turo tafin hannun sai na sanya kaddararsa da kuma al'amuran sai ya tare da shi. Shi dai wannan yanzu mai wannan hannu aure yake buƙatan ya yi, kuma insha Allah zai yi aura. Ya dai sa magana aure a ransa kuma yana yawan mantuwa. Yawan kunci da fargaba da damuwa, matsaloli sun yawa. Sake sai na hukuma yana tasowa, a taƙaita dai ya dage da dafa'i saboda abubuwa na lalace masa. Idan kuma aure ne wanda yake ba mai buɗi ba, to ya tuntuɓa sai a ba shi shawara. Insha Allah. Allah ya sa mu dace. To masha Allah, masu kallon mu duka a nan shirin ya zo ƙarshe. Kamar yadda muka saba sanar da ku cewa wannan cibiya mai albarka tana sanar da al'ummar musulmi da dukkanin ma wanda Allah ya halicce shi cewa idan kana da wata cuta ta dame ka, ka zo kai wa malam magana, musamman ta wannan lambobi da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku, don samun waraka ga wannan cuta take damun ka. Cewa musamman masu cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutum yana luwaɗi yana son ya daina, to ku yi malam magana, in Allah ya yarda za ku samu waraka. Ciwon ido, ciwon sanyi da dukkanin wani ciwo na daji da ya dame ku, don Allah ya yarda wannan cibiya Allah ya haifar da waraka a kanta, in dai musamman ka zo zuwanka waraka kan Allah ya yarda. Abubakar Hussein Aran ma nake cewa
mu haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullah.